To yi. Assalamu alaikum. Sunana Habiba Muhammad Usaini Hadiya Kalla. Zan yi wa Jallo addu'a da Ibrahim Hassan Hadeja da Badar da Baharin Najeriya. Allah ina roƙonka da sunayenka tsarkaku. Ka ba jam'iyyar APC nasara. Allah kai muka roƙa ba boka ba malam ba. Allah kai ne Ar-Rahmanu. Kai ne Ar-Rahimu, kai ne Al-Maliku, kai ne Al-Qudusu, kai ne Assalamu. Ina maƙiyan yatima, ina maƙiyan Jallo. Ba kwa son ci gaban garinmu, ba kwa so a ce muna da gwamna ɗan garinmu. Ina maƙiyan Badar, ina maƙiyan Buhari. Kun manta lokacin da Najeriya ta gamu da hawan jini da ciwon zuciya. Kun manta lokacin da Najeriya ta gamu da Boko Haram ta kakkashe mutane. So kuke guda da mu baya cikin masifa. To jam'iyyar ku sai dai a ganta a fatalwa. Dan duk wanda ya mutu baya dawa har abada. Mun gode wa Allah da ya bamu Ibrahim Hassan Hadeja, dan garinmu, masoyinmu, mai kaunarmu. Da kai muka je da ganuka da kai ne a gaban su, kai ne a bayan su. Da kalmar jina a hauka a rami, ka hau mutum ka zauna daidai. Dutse ka afka barin guma da ka afka gara afka ma. Turmin tsakar gida shalu gudan ma'asada. Gobara da wata hukumar kai ta dai Allah. Ban wasu kari kowa aji min haya al'asa. Ka gajiya ka ga yau. Allah ya kare ka da sharrin maƙiya.